Ya ustazul karimi ko in ce ya mu'allimi ya kujuba ya gida ya abuwa tun da ka dace da kake kaya na haka ya tunani kike bai faru wato ainihin abubuwa na rayuwar duniya yanzu sun ma yawa sai ka ji kawai komai ya saya wallahi ai kai haba kana wani damu kaka ne da kake gani na ina da abin da in na baka duk wani fure da ka sauka za ta yi kake wani caji na kaina zai sauka kana abu ya kace ba wani dan kauye ba haba kaga wannan kana sha za ka yi wannan ka sha na ga karan kuma sai ka hada ka yi abina ko wannan sigari wai ka gwada ka gani in ba za ta baka abin da kake da za ta yaye min matsalar da take kaina gaba daya haba ustaz wannan ai duniya ce da ka hada ta da wannan hegias alquran hede yanzu hede ka jika duk wasu matsalolin na rayuwa ka neme su ka rasa ka kuna mana ko yan kuna ma to kawo ka gani yawwa ai da ka sha nake gaya ma duk wata fureja da kake ganta duk ka neme ta ka rasa ai kawai shine bayani wato ainihin dai gaskiya wannan abun albazaranci ne na rayuwa ko ba haka ba wannan abun duk wani abun da za ka yi min wallahi ba zan sha wannan sigarin ba duk wani abun da za ka yi min ba zan sha ta ba za ka ji in gama bari in baka wani labari akwai lokacin da na shiga damuwa na zo na ina tunani wani abokina da ya zo ya ce min ai yana da maganin damuwa ai yana da maganin kaza ya ɗauko wai karar sigarin nan ya bani wai in sha yayi da ni in sha amma na kasa sha na ce wallahi ba zan sha ba amma sai da yanda ya sa ni na koma shan kwaya sai in na tashi shan kwayan nan sai in sha kati guda ma idan na sha Allah da ikonsa zuwa nake cikin ɗaki in ta salloli ba wani gurin nake zuwa ba ni kawai higara fa kawai nake kai barin kai ka ina shan guda 10 ina yi a hankali har na dawo ina shan guda 5 a hankali suna zabtarewa na dawo ina shan guda 3 har ma ta kai yanzu gashi ba na sha duk wani abin da ya je dawo Allah shine wanda shine zai yaye maka barakacin gama ba wannan sigarin ba a bar banza a bar wafi kai ka zo ka sa ya kira ce to barakacin gama in Allah da kuma ba zan taba cewa zan sha sigarin nan ba ya kai ba sai ka bani abu na ko aboki na ka tsaya kai nazari duk wani abin da ya je dawo Allah shine Allah ka gane ai saboda haka ka dau shawara ta ka gane ai ka daina shan wannan abar ka bar wa Allah komai wannan ba maganin damuwa ba ce sai ka dora ma bala'i gaskiya abokina na ji magana kan Allah da ka yanzu ka ganta Allah da ne aboki na gar nagode duk wani abu Allah da na daina shi san a ga magana a gidan ka ina ba ji kato wallahi na daina wallahi ban maganin damuwa ba ce Allah shine kawai maganin damuwa yawa Allah shi ke za ka wuce din ne tunda ka ga kamar jiran ka aiki ni masallaci ma zan dinga lafula ko Allah ya yafe mu